on the beat. Secret Production. Ai papi. Zuciyata ta kamu, san raina ya harbu, so kiyo mini dan bambu. Na bincika a arewa gida da ma kudu, kamar ki nai arba da ita Hadiza Bangudu. Gwanar ado duka kin wuta matan fara na can kudu, a ko ina kike kin fi dubu kuma kin fi 700. Ki bani so yau za na faɗo, na zama shamaki da ta akan ki fani na mato. Ai ya biye mini akan kini fa nake zumurin, ranar asabar ginin gida na yi zaki shigo. Kece a sama matan garin duka yau a gwado, kece a sama a zuciyata babu yake, har majanuni ake kiran hauka na san ki fani na gwado. Na yi arangama ba ma zuci na saki bane, dan har kwakwalwa na kintike. To ya zaki ce in manta ki bar batun nan ya wuce, akan kina jurewa bagar wuya kuma garuwa har wuya, akan kina jurewa ruwan sama dan hada matida a cikin garin ko ana tazo. Ni gunki nake zuwa ki dakata ki tsaya ki shi, so ai illa yake a dai misalai wanda ka so in ta guje maka. Yayin da ni fa na ce ki fito guna ke ba kya zuwa, to karki manta san ki nake. To ya zaki ce na masa ki wuce, na fahimci komai ya wuce mini, tun da kauna kin giki mini, har abokai suna ta ce mini karki manta kan kina da kyakan gwiwata na durkusa miki, na fada miki na jaddada miki, san ki ya kama zuciyata duk da dai haka so kin giki mini. Lokaci kin ga kuma baya wuce, in akwai wani abun da na so bai wuce ke ma ki so ni ba. Ki dakata ki ji zance na, da san ki ni fa nake kwana, ete dukkan gata na yau da gobe a gareji na. Zan so ki karba bugata ta, zamai da ki autar mata, karki manta san ki nake. To ya zaki ce na masa ki ce Hadiza bar kuka ni na wuce. That's cool on the beat. Ai papi.